Assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa masu tarin albarka, ‘yan uwa masu daraja, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai tarin albarka. A yau a cikin ikon Allah, a cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, mun zo muku da wani ingantaccen maganin jinnu. Wannan magani insha Allahu ta'ala duk yanda jinnu suke damun mutum, in aka mai wannan aiki insha Allahu ta'ala Allah zai ba shi sauƙi, Allah zai raba shi da su a cikin ikonsa. Wannan sirri kar a yi wasa da shi, sirri ne mai matuƙar tasiri, mai ƙarfi wurin fatattakar jinnu a jikin ɗan adam. Don haka duka wanda ya samu wannan bidiyo sai ya samu ya tuttura ma ‘yan uwa a group na WhatsApp da na Facebook domin su samu su amfana, duba da yanda al'umma suke fama da wannan lalura ta jinnu. To don haka za mu shiga cikin sirrin kai tsaye a cikin ikon Allah. Ga dukkanin wanda zai haɗa wannan wato magani na jinnu, ko ko zai sa wani ya mai, to abin da za a yi, za a rubuta Yasin dukan surar za a rubuta, za a yi ta ne zabuwa. To idan muka ce zabuwa saboda wasu sun sani wasu ba su sani ba, za a yi ta, za a rubuta surar baki ɗayanta da wasali da komi da komi, sannan sai a ƙara rubuta surar babu wasali, za a rubuta ta da ‘ya'ya amma babu wasali, sannan sai a sake rubuta ta babu wasali babu ‘ya'ya, duk wani ɗigo babu shi, ɗigon fa, ɗigon ba, duk dai wani ɗigo babu shi, to shi ne ake ce ma zabuwa. To idan aka rubuta ta haka, za a rubuta bismillah ƙafa 41 kafin a rubuta wato Yasin ɗin haka. Sai an rubuta bismillah 41 sannan sai a rubuta Yasin ɗin kamar yadda muka yi bayani. Sai a rubuta kuma suratul jinnu guda 41, duka surai ƙafa 41 dukanta. Sai a rubuta falaki ita ma 41, sai nasi ita ma 41. Wannan rubutu duk za a yi shi ne a wato ainihin bisa allo na katako, allo na rubutun sha, bisa allo za a yi wannan rubutu, saboda ba lallai a samu allo guda wanda zai amshe ba, za a iya samun alluna sai a rubuta. In an kammala rubutun haka sai a wanke shi, idan aka wanke shi za a samu ƙasar shuri da ake gani, bayan an wanke rubutun an aje, ba zai yiwu a ce ba sha ɗaya za a yi mai ba, za a yi sati ana shan rubutun. To amma idan an wanke shi an gama su duka an wanke, sai a samu ƙasar shuri sai a ɗebo ta a ɗan daka ta, sai a tankaɗa ta,
idan aka tankaɗa ta sai a samu hantiti, ana saida shi wurin Islamic chemist na ko'ina. Idan aka samu hantiti shi ma za a dake shi sai a haɗa shi da ƙasar surin. To wannan rubutu za a yi sati ɗaya ana sha, wanda aka yi insha Allahu duk lokacin da aka zuba a cikin wani kofi wanda za a sha wannan rubutu, sai a ɗibi wannan gari na hantiti da na wannan ƙasar suri sai a zuba a cikin rubutun. Idan aka zuba suka yi ƙasa, in suka yi ƙasa suka kwanta sai a sha rubutun. In kuma ba su kwanta ba aka ɗan bar su minti kamar 5 zuwa 10, in ba su kwanta ba ana iya tacewa sai a sha. Idan aka tace aka sha wannan abin garin nasu ko dabzar tasu da ta kwanta sai a ɗebo a shafe jiki. To insha Allahu ta'ala aka yi sati ɗaya ana sha kamar yadda muka yi wannan bayani, to insha Allahu ta'ala Allah zai raba mutum da lalurar jinnu duk girmanta, duk yanda ya daɗe da ita a cikin ikon Allah. Sannan in lokacin duk da za ka fara wannan ko da ka kasance mutum ya kasance baya kwanciya da ainihin alwala, to lokacin da zai fara wato ainihin wannan shan rubutun yana da kyau kullum ya ringa kwanciya da alwala, kullum ya yi alwala kafin ya kwanta ainihin bacci, ya kasance dai yana kwanciya da alwala. Ko da mutum ya kasance baya haka, to lokacin da zai fara aiki da wannan rubutu insha Allahu yana da kyau a ringa alwala da in za a kwanta. To insha Allahu ta'ala kamar yadda muka bayani, duk yanda aka daɗe da ainihin wannan lalura za a samu sauƙi a cikin ikon Allah. Ga masu bibiyan mu kuma ga number waya nan, ga mutanen da suke ainihin tambayan mu number waya, to ga ta nan dai muna sawa saboda neman wani ƙarin bayani ko wasu magungunan da ba mu samu mun yi bayani a ainihi kansu ba. Insha Allahu ta'ala a nan muka kawo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, sai mun sake saduwa.